Ni dai tamkar kare nake tsoka nake nema. Ina da wata shawara. Ku nemi sulhu da Shivraj, ina ga hakan zai fi. Ta yadda zai ji daɗin shege mun mutane na ko ba haka ba? Ni kuma haka zan kare ina zaman makoki cikin kaleji ko? A'a. Idan har bai amince da sulhun ba, sai mu sheke shi. Abu mai sauki. Idan kuma a shirye yake a samu maslaha, duk da haka za ka iya sheke shi. Ka shirya mana haduwa. Ina ga hakan zai fi. Ina ga hakan zai fi. Baka yi dile baka yi ma ba shi. A ai da ya fara ba zai da ɗaya ba. Ta yadda zai ji daɗin shegen mutane na ko ba ka ba. Ka shirya mana haɗuwa.